Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. ‘Yan uwa musulmai, so da dama mutane suna kuka kuma suna fama da matsalolin rayuwa. Wani baya da lahiya, wani kasuwa ta yi tsanani ba ciniki, wani ya nemi aiki ya nema bai samu ba, wata aure ya gagara abin ya cirata, wani kuma yana son aihuwa amma har yanzu ba a samu mahita ba. Ya kai ɗan uwana musulmi, albishirinka, na daga cikin hanyoyin da musulunci ya yi maka tanadi a duk lokacin da ka shiga damuwa ko kunci ko wata matsala wadda kake son ka samu buɗi a gaggauce, to al'amarin mai sauƙi ne. Ba sai ka je wajen 'yan tsubba ba ko wajen bokaye su lalata maka imaninka da addininka. Je ka lazimci istighfari, kalma ce mai sauƙin haɗi akan harshe, mai gaggautar da samar ma mutum mahita a wajen Allah maɗaukakin sarki. Shine mutum ka yawaita cewa astaghfirullah, astaghfirullah, ko astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Wannan zaka iya yi da sahe ko da rana ko da marice ko da dare, a zaune kake ko a kwance kake ko kana tahiya ne, kalman nan ka yawaita ta, ka nace, ka je ka dawo, wallahi zaka bada labari. Babu wata damuwa ko wani kunci ko wani tsanani da zaka shiga a rayuwarka wanda zaka lazamci istighfari face sai Allah ya kawo maka buɗi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya ji tsoron Allah ya riƙe Allah, Allah maɗaukakin sarki zai bashi mahita. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Annabi Nuhu yake ce ma mutanen shi, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yana ce mutanen shi ku tuba ku koma zuwa ga Allah, ku yi istighfari, sai Allah madaukakin sarki ya saukar muku da ruwan sama, ku samu abinci, ku samu arziki, ku samu cimaka, ku samu dukiya mai tarin yawa, ku samu ƴaƴa, Allah ya baku su. Kaga wannan sai nuna duk wanda ya shiga irin waɗannan matsaloli na rayuwa, kai dai ka lazimci istighfari, kada ka ɗaga ƙafa, ka yawaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ini yakan yi istighfari sama da so 70. A waɗansu riwayoyin annabi yana yin istighfari duk ini so 100. Da haka ya kai ɗan uwana, ka yawaita istighfari, wallahi babu matsalar da zaka shiga sai kaga Allah ya sassauta ma, ya kawo ma buɗe. Saboda me? Ka ce Allah, ka riƙe Allah, ka riƙe istighfari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.